Ke, kalle ni. Gidan Sarauta Season 1 Episode 3 ya ci gaba ne da kaka a gidan Malam Salihu yana ce ma Bintu ke kalle ni za ki kalla, kin gane ni? Yana kuma cewa yau sai ya nuna musu bambancin wuta da auduga. Ya dawo kan Bintu yana ce mata yau sai ta zaɓi rayuwa akan mutuwa. Kawai Malam Salihu sai ya sako baki yana ba shi haƙuri akan dan Allah kar ya cutar mai da iyalai, duk hukuncin da zai yi ya mai shi kuma kaka ya ce mai ai ba iya iyalan shi kaɗai ba har gidan da suke ciki yau sai an rushe shi. Bintu kuma ta ce ƙarya yake yi wallahi, sai wani ɗan daba ya tsayar mata. Kaka kuma ya ce ya dawo baya, hukuncinta ya fi duka. Ya ciro wata takarda yana nuna musu akan ya siyi gidansu kuma sai yadda ya so ya yi da gidan yau. Malam Salo kuma ya ce mai gidan gaskiya bai faɗa musu ya siyar ba. Kaka kuma ya ce ai ba a shawara da talaka, sai ya ce su fita daga gidan ko kuma ya sa a fitar da su. Bintu sai ta ce bai isa ba. Kaka kuma ya yi alama akan ta yi shiru, yana ce mata ta mare shi amma bai yi komai ba, da ya so sai ya watsa mata acid a fuska ko kuma ya sare mata hannu. Yasa aka baza su daga cikin gidan har 'yan daban suna dukansu. Daga nan muka gansu a waje ana fito musu da kayansu, amma 'yan anguwa suna ba da haƙuri amma ya ƙi haƙura. Su ma yasa aka kora su da gudu, yasa yaran shi suka wanke gidan da manja ya kuma kulle gidan. Ya kira Bintu yana ce mata ta zo nan, yana ce mata ita da ita take, yana ce mata ita da ita yake, ai ita ce ta mare shi har da ɗan yin turanci a kai, wai come closer. Yana ce mata yanzu ma wasa ya fara, amma dai shi baya rama mari da mari. Yana ƙara ce mata yau sai ta yi da na sani. Da ya kira shi a waya yana tambayan shi ya abin yake tafiya ne, ya fara hucewa kuwa? Yana murna yana jin daɗin abin da ɗansa yake yi a gidan Malam Salihu, amma matar shi tana nuna bata ji daɗin abin da yake faruwa ba. Sai muka ga Prince Bello yana waya da Ahmad akan anguwar da za su je gobe da safe misalin karfe 11 a makarantar sakandare da aka mishi gayyata. Bayan haka sai muka ga iyalan Malam Salihu a waje suna kiran waya suna neman taimako, amma kuma babu wanda yake taimaka musu saboda tsoron kaka. Amma kuma Bintu sai ta tuna da wata ƙawarta a makaranta, ta kira ta suka zo suka kawo musu ɗauki. Amma kuma wani daga cikin yaran shi ya kira shi a waya yana faɗa musu cewa an kawo musu taimako fa. Shi kuma suka tashi shi da yaran shi suka je suka tara hanya har suka ja chapter da shi da 'yan adedi ta sahu. Washe gari da safe kuma muka ga Bintu suna karyawa a gidan su Halima, amma Bintu ba ta son zuwa makaranta saboda abin da ya faru da su da daddare. Kowa yana kokarin janyo hankalinta amma ta ki. Sai Halima kawai ta faɗa wa Malam Salihu, ya mata nasiha ya kuma ba ta ƙwarin gwiwa har ta yarda. A makaranta kuwa mun ga shirye-shirye yana ta tafiya, har wata malama tana tambayar Halima akan me za su makara bayan sun san muhimmancin wannan rana. Ana cikin haka sai muka ga Prince Bello ya zo, aka masa maraba aka ba sa ya zauna. Sai kuma taro ya ci gaba har aka zo gun ba da kyaututtuka. Prince Bello ya ga kawai Bintu ake kira akan ɗalibar da tafi kowace ɗaliba a zaƙa. Abin ya bashi mamaki, alamun dai Prince ya kamu. Har aka ba Bintu dama da ta faɗi wani irin farin ciki take bisa wannan dama da kuma kyaututtuka da ta samu. Ita kuma ta faɗa dalilinta na yin ƙoƙari da kuma dagewa da mahaifinta ya yi saboda ta yi karatu. Har ta faɗa musu abin da ya faru da su a daren jiya da daddare. Daga nan kuma Prince Bello ya karɓa abin magana yana cewa yana so ya ga Bintu da Malam Salihu a ofis ɗin principal. Nan muka zo ƙarshen wannan episode ɗin. Mun gode.